To. Akwai zamzam da ya kawo shekaran jiya. Yana ta kwashe shi to yi muka ya kai wanka. Abinda za a yi masu gwajin nan zan je ɗauko ce ga 6 a gida. Billahi da su zo ga 6. Ta kanka za su fara kai ne kake mura. Masu gwaji masu zirkuma. Wallahi katakon masu sabu za ka muku. Dan zaman daki wani kato a zaman daki. Dan zaman daki wata al'adar sai daki. Mai gidan an koro shi waje a cikin daki. Kin ga yanzu baby cikin farin ciki mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin din da halin magurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawo ko kuwa ki sauri. Fitinanne ne shi dan zaman daki gashi shaƙi ne kuma mu hangari mu je mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko Ke ne kunna mana AC saboda zafi? AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan. Baby, da Allah zai sa wani soja yi kuskure ya wurgo irin bamɗin na mai tarwatsa mota. Wurgo wani mota. Ta mai ɗai. Da ni da ku. Wato na fahimci a duniya mai kulla min wannan jarabar duniyar wanda ya hana ni jin daɗi a duniya shi wannan bakon ne wannan yaron mai fuska kamar wanke karas kai Karka billahi ni wallahi karka ba wani karin ma haka ka ga mu ka ga ka billahi la wa Allah ka ni ba kamar magana sai su da Allah lafiyar nan ka kama ka Allah da rabe kare lafiyar nan sai ma za ka take yanzu ya fara su ina wallahi billahi la zikar kuma mike na salisu ne bai da lafiya kai ma ne kare ni wallahi na kai dan zaman daki wani kato a zaman daki. Dan zaman daki wata al'adar sai daki. Mai gidan an koro shi waje a cikin daki. Ka tashi mota ne? To a cikin group na lasin gaya min group ɗinka daga A zuwa Z gaya min naka wane baturan titi ne wane BIO ne ya baka lasin a cikin vehicle investigation officer gaya min wanda ya baka lasin BIO kasi BIO shine investigation vehicle officer V wallahi shi ka faɗa da bakin ka na V I O wallahi baby ni ba zan je unguwan ba na fasa zuwa haba baby tun da ka bata masa rai ba zan je ba baby haba ta je ka kulle zaman daki wani kato a zaman daki. Dan zaman daki wata al'adar sai daki.